kinuna shi na gaya miki tunda ai ba tsoro kike kinuna sa'an da za ta yi miki kokawa kana a cikin gurin ganka ko da kwata ce ne yana zuba ba mu cancanka amma kai to kamar da kuka kube mana sai ai magana kai ne kai wa kanwa ta daga gwanje soke to ai gundarin baki ba yan kama kama ba mu cancanka kai ne kai wa kanwa ta gudun ka da dangin iyakar jika mutuncinka kai ne ka sa kanwata ta ji gaba ɗaya ta yi nauyi to billahi allazi la ilaha illa huwa in bakai da gaske ba in ban mai da kan wannan kwata magudanar jini ba Allah ya tsine maka albarka wallahi zan sama tsatsarin yadda ake yi da gidan guna guna ta ce mata waso su ina gaya maka tabbatar ko su yake da ringin motar jaka